It's all I mean on the beat. And yo, wait for the message. Listen. Dan so dana ya san ya lura a rayuwar nan tabbana da bara ya kauce ma masu daga gora ya rungumi addinin sa ya zama zakara ya bauta wa Allah kware da gaske Alamin Rayuwar mu na tafiya ne da lokacin mu mu dauki rayuwar da za ta taimake mu akon akashi za mu cimma lokacin mu mu taimaka ma kanmu har da iyayen mu suna da hakuna kware-kware akan mu abokanan zama mu kyautata su samu mu kama rabbi Allah za ya taimake mu mu sai da gaskiya cikin al'amarin mu mu daina hasada na ƙasa junan mu yan mata samarikar mu cuce kan mu mu tashi mu amfani da lokacin mu makaranta mu danke addini namu da safa sai mu je mu gaida iyayen mu addu'ar su za ta taimake mu mu ga haske a dukkanin rayuwar mu gaske magabatan mu yo Alamin Alamin, nika eni, alamin. Wai mafans gaisuwa nake gare ku, wai mai zanyo gare ku in biya ku. To godiya nake ga duka daukanin ku, maza da mata na yi jinjina gare ku. Da ni da ku masoye godiya na muku, cikin buhu-buhu Allah da ya biya ku. Kaunar da kuka mini duk da lokacin ku, an gare ni nowa la kamar ku. Ameen TV na yau ga ni ga ku. Dan uwanku mai da san farin cikin ku rabbana ya bar mu tare ya bar mu tare rabbana ya bar mu tare ya bar mu tare ya bar mu tare nagode alamin yo